wannan matsala ka in ja mu da nisa ina so in jawo hankalin yan uwa na daliban ilimi da ma malamai mu taimaka ma wannan kasa da addu'a muna cikin yanayi wanda kowa ya san halin da ake ciki musamman kuna jin barno bala'in da annabi kullun sai an ce an gama da yan ta'adda boko haram sai kaje sun tare hanya sun kashe muna mutane sun kashe ma'aikatan tsaro kuna jin wannan ko ba ku ji kuna jin abin da ka faruwa Katsina kuna jin abin da ka faruwa Zamfara ga abin da ka faruwa Sokoto duk da munan Sokoto Allah ya kawo muna sauki ma'ana an dan samu bakin zaren alama ta nuna inda gaske akai to matsalar tsaro za ta kankama a jihar Sokoto mun ga wata alama kun ga alama ko baku gani ba ma'aikatan tsaro mu muna roƙon Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa musamman sojoji sojojin sama sun yi abin da ya kamata sojojin ƙasa sun yi abin da ya kamata gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha muna yabawa ga abin da an kai sai dai abin da ake cewa wani hanzari ba gudu ba in ba ku manta ba kwanan baya gwamnatin jihar Sokoto ta sayo motoci wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba wannan abin da tayi abin alkhairi na muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi wannan shine ka'ida in mutun yayi abin ƙwarai a yaba mai amma tsakani da Allah akwai gyara kusan gyaran da akwai sojoji sun zo sun yi aiki isa da sabon birni sun fatattaki waɗanda ya kamata a fatattaka an amsu shanu akalla akwai shanu sama da 700 amma kusan abin mamaki mu abinda mun ka'aza cewa za a kira al'umma isa da sabon birni a ce duk wanda ya san an san mai shanu ya zo ya diba ga ma'aikatan tsaro in ka ga shanunka ka ɗauka amma sai mun ka ji sako yana shigowa daban-daban don haka tsakani da Allah mu muna tambayar gwamnatin jihar Sokoto shin ko su ma shanun korona ta kama su killace su zaki don akwai mamaki tsakani da Allah shi in kuma fitar da gamman ka sun akai mata shanun wani wuri shin me za ta yi da su tsakani da Allah ya kamata a ji tsoron Allah mutanen sabon birni ba su iya noma wa ga shekara yan ta'adda sun hana su noma an dan fara samun yan shanu kamata gwamnatin jihar Sokoto da mukarrabai na gwamnatin tarayya a kira mutanen nan a ba su shanu su inda ba zalunci ake son ai ba don ni ina ganin barawon da ya dau shanu to yan an ka amsu shanu wanda ya koma kwashi shanu ya haifa barawon rashin imani don haka ya kamata a ji tsoron Allah a kira mutane a ba su shanunsu abinda an kai muna yaba ma jami'an tsaro amma wallahi yan an ka hana musu shanunsu zalunci ne kuma wannan ta'addanci wato abinda ya kamata ku sani hadisai ingantacci annabi Muhammad wata rana manzon Allah sallallahu alaihi imam al-Bukhari ya fitar da hadisin manzon Allah yana zaune yana magana cikin sahabbai sai wani mazauni karkara ya zo yana zuwa kusa abinda ya fara yace mata sa'a yaushe alkiyama za ta tashi manzo Allah ya hita batune ya cigaba da magana da sahabbai sahabbai sun aza ko manzo Allah bai ji maganar ba wasu sun kace kai yajiya maganar abbai so sai da manzo Allah ya kare magana tai sai manzo Allah ya ce aina sa'ilu an sa'a ina wanda ka tambaya game da tashin alkiyama sai ce ha ana ya rasulullahi bai doje ba yace ga ni nan manzo Allah ni na kuna fahimta sai annabi sallallahu alaihi wa sallam yace idza duyyatil amana fantaziris sa'a in anka tozartar da amana ku jira sa'a ma'ana duk sanda anka tozartar da amana to ku dauka ga alkiyama nan za ta kama sai ya tambaye manzo Allah kaifa idza atuha ya rasulullah ya ake tozartar da amana ya manzo Allah sai manzo Allah ce idza usidal amru ila ghairi ahlihi fantaziris sa'a idan anka jingina al'amari ga waɗanda ba su cancanta ba to ku jira sa'a ma'ana manzo Allah na ishara in anka samu azzalumi makaryaci maha'inci wanda kowa ya san makaryaci na anka bashi amana to alama ce ta tashin alkiyama jama'a mun samu kamar irin wannan hali ko ba mu samu ba a samu wanda mutane sun san makaryaci na azzalumi na a samu yan jarida su yi ta koda shi ai yayi kaza abu kaza da yayi jama'a ba ku ganin abin da ka faruwa ga ma'aikatan tsaron mu wallahi in kana da dan rai banza ka kai ga sojan Najeriya an kare kusa abin da yasa ya tahiya yi gwagwarmaya ya kwato ma mutane incinsu ya kwato mutane amma raddadu an ha kashe shi jama'a mata tai ta sha wahala wurin an saffan shi ne in an kai mai wani halbi yana kwanci asibiti gwamnatin Najeriya ba ta iya daukar nauyi ne a kai shi kasashen waje a yi mai magungunna wallahi sai ku ga ana tallace cewa jama'a ku ka amince da wane ya ba da gudunmuwa yayi kaza don Allah wannan zalunci ne ko ba zalunci ba ya kamata a ji tsoron Allah sai mu talakawa akwai hadisi ingantacce a musnad da Imam Ahmad hadisi ne sahih annabi sallallahu alaihi wa sallam yace idza tabaya'tum bil ina wa raditum biz zar'i wa ahastum aznab al baqari sallallahu alaikum zullan la yanzihu hatta tarji'u ila dinikum hadisi ne ingantacce manzo Allah yace idza tabaya'tum bil ina in kuka kama cin kai na bai'ul ina menene cin kai na bai'ul ina irin bashin shukkan da gwamnati annan tana basuwa irin lon da annan ana basuwa waɗanda suna da riba duk da malamai sun yi iya kokarin su wajen kokarin an samu wanda babu riba irin ababin da annan ma'aikacin ne na raba ma arba ma'aikaci bashi na ci da ƙarfi bayan ya amsa a dawo a sai irin abin da annan cikin gidajenka kai ahlus sunna kana can kana kakarago kana wa'azi a
akai atamhon gidanka matar ka ta dauki atamhon naira 700,000 sai karshen wata ta biya ta mika mai atamhon a bata 2,500 karshen wata a zuwa amshi 700,000 manzon Allah ya ce in kun kai irin wannan cinikayya wa hastum aznabal bakari kun ka rike bundunan shanu kiyo yadda ne ku abinda ya dame manyan ku a zo turai aka hawo musu shanu na waje ba abinda ya dame su sai wannan waraditun bizar'i kun ka yadda da shibka a ce a gyara mu mu ji tsoron Allah mu yi abinda ya kamata ba wani fasadi da ba a yi mutane su ce a koma gona wacce a koma gona a koma ma sunnar manzo Allah sannan a koma gona shine waraditun bizar'i wa taraktumul jihad kun ka bar jihadi abinda ake nufi da jihadi anan yada kalmar Allah yada ilimi yada manuhohin manzon Allah mi zai faru in mun ka bar wannan sai manzo Allah ya ce sallallahu alaikum zullan sai Allah ya turo muku kaskanci la yanzihu hatta tarji'u ila dinikum Allah ba zai cire kaskancin nan ba sai kun koma zuwa ga addinin ku wallahi irin waɗannan matsalolin ba yadda za a yi su magance sai mun koma masu gaskiya shugabanni su zama masu gaskiya allocation na jiha in yazo a wa mutane adalci a hitabatun bambadawa yan shamiyar gwamna yan shamiyar shugaban kasa yau ba ku mamaki matsalar jam'iyyar Najeriya ta yi muhimmanci ga shugaban kasa sama da matsalar tsaro Najeriya tsakaninku da Allah wannan gaskiya ne ko ƙarya ne jam'iyya na samun rikicin shugaban kasa ya gaugawa yace ya roshi duk committee na jam'iyya yayi kaza yayi kaza ya nada wani shugaba ga ma'aikatan tsaro na ana zaluntar mutane ta karkashin su an yi ka cire ka cire mu musa abin da kake nufi ba ka tsina jama'a suna cikin bala'i kuma a samu wani munafikin mallami ya ce ai ahlus sunna wal jama'a ba su wa shugaba na sai hadisi don Allah to an bar wata kofa wanda za a iya sako garai an bar kofa da za a iya sakon don haka abinda muke cewa mutanen sabon birnin idanun ku bude kowa kai ya tawace muku za a kai shanu wani wuri in fidalar gamman ka son a kai shanun ku Abuja mu sani office an kawo shanu Abuja in kuma gwamnatin jiha ka son ta killace su corona gare su sai mu sani ku hada mu da kowane na mu hada mu duniya ga abinda aka ciki sai mu dau ka'ida wace irin ka'ida shine mu kai goshi ga kasa mu yi addu'a in shugaba ya zalunce ka sunnar annabi ta yadda kai mai addu'a ga zaluncin da yema dan wani mun hawaki yace ai ba a washi gaba mu kunya addu'a sai a ce a ba fade kake na karanta muku hadisin Ma'az dan Jabal da ya tu gwamna da cikin gwamnonin manzon Allah amma da ya tura shi ya gama mai wasiya yace ittaqi da'watal mazlum ka kiyaye addu'a wanda an ka zalunta ni manzon Allah ka nufi da wannan magana in shugaba ya zalunce talaka ya mai addu'a hadari a gare ta daga bakin manzon Allah don haka muna roƙon Allah ya ƙara kare mu na wannan addini abinda ya shafi wannan makaranta mu yi ta mata addu'a ana biyarta da baƙayya diya ana bin su da biyagon abubuwa mu yi ta mata wannan makaranta addu'a Allah ya kare ta Allah ya ƙara ƙarfafa malaman da suke karantar da mu duk wani da ka nufin wannan makaranta da sharri Allah ya shiryar da shi yana da rabon shiriya jama'a ya kamata ku sani cewa wannan makaranta mutane da yawa ba ta yi musu dadi ba ta wa malaman fara dadi ba ta wa majalisar mai alhurma dadi yan siyasa ba ta yi musu dadi Allah ya taimake mu ya ba mu mallamin da babu fade ba da yanzu an rufe karatuttukan ga gugunniya ne aka yi mu abinda muka ciya duk wanda ya san inda ruwan da muka sha suka fito ya ruhi don haka ba mu ganin girman alhajin birni ba mu ganin girman kowane dan siyasa ba mu ganin girman kowa sai sunnar manzon Allah kuma wallahi duk malamin da ya kiyaye sunnar manzon Allah za mu yi mai biyayya za mu yi mai da'a za mu girmama shi duk malamin da ya taka sunnar manzon Allah in ya yi karin kuma girma za mu yi ta bisa gare don haka kakku yi tsammanin cewa ai an zahawa in an zahawa kai zo ka sanyaya yadda kun ka gani ina yi muku rantsuwa da Allah ni haka ne ka son in rayu haka ne ka son in mutu abu guda ne ka jin tsoro in faɗi maganar da za a tuke ni bani da dalili amma wallahi in dai ina iya jawo hadisi in kawo hujja da shi wallahi ran kowa ka baci ya dade bai baci ba jama'a washe in ran wasu yayi dadi mi su kai ma sai ka tambaya duk sadda ya dada muku rayuwa mi kun kai mai to yanzu da ya bata muku rayuwa ku yi duk abin da za ku yi subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk